ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi ɗayan kowa. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi ɗayan ku ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi ɗayan kowa. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi ɗayan ku ba. Ni da farko ba na kira sarki gwani Allah wuce ni da na buga niwa in sa shi cikin farkon lamari don kwa suna na maganin dukkan hadari. To don haka na ni wazirin Rabi'u don haka na ban bar shi ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi ɗayan Dan shi ya sanya muryata na tala hajji Rabi'u ta yi kama sul jalalu wal ikram. Allah shi ya sanya muryata na tamala Rabi'u ta yi kama da zai ja duka waƙata da sai kuce shi ya yi tama. To da ajin sarki ya so da abu suka ma sai mi yi kama da komai yi kama da ni da Rabi'u zai yi wuya a rarraba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi Yaran ni gayi da mun ziran gaga wanda ba kai kama ta saba sayyidina Rasulullah ya sayyidina Rasulullah. Yaran mi gayi da mun ziran gaga wanda ba kai kama ta saba kuma tsayi da kusanci kada ga bayi ba su cin masa ba. Shi ya fi kowa mautawa dan bai taba ma saba maka ba. To dan haka shi na riga da duk sabai na sazo na riga ban ki shi ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda zagi Rabbana tsiran da na nemi gari ga Muhammad har alai na nufa har zahan bannan hulafa har zahan bannan hulafa da su suka bi shi biya ta ɗafa har matansa da yayaye haɗa da dukkanin shurafa. Waye su duk a garin nan waye su ban gaishe ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda Ni zagi ba ɗayan man ku cabo da ba. layar bani don kwaso ne ƙurrata ayinuna ƙurrata ayinuna yinuna. Ni ba man cabo da layar bani don kwaso ne ƙurrata ayinuna kamar su shiga Ahmad Tijjani Siddi Muhammadu Nabiyuna ta ɗan'uwa na Sadilani wani bula aka babu uban masana. Ni ban manta mata shagi Ibrahim ban manta shi na bar shi ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda Yan zagi uwa ɗayan ku ba. Hausawa na cewa kyan tafiya duka dawowa ina nufin gaisuwa da nake na ƙare mun miƙawa. A yanzu mai ya kamata yi kula fa'o zai shiga waƙewa domin kuwa sunar ga har abada ban yarda a saba musu ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar ga ni ban yarda To zagi a yau fa na yi nufin shigo wani fage da babari na sama domin batun hulafa ukun sam. Ƙolo ba za ya iya masa ba da su malar Rabi'u ne da ba zai shayin haka ba. Amma rabbi shi na duba jalla jalalu ba za ya gida ba mani ba. Ya wulafa sahabu Muhammadu gunar
abin da ya sa a gaba, idan yana lamari na sai ka gaba za ya sha wahalar yi ba. Na roƙe ka kalamin can yadda ka yi wa mazajen nan na gaba. Allah yadda ka yi wa mazajen nan na gaba, ya zama inda sun ga taka rawa na taka ba za a ce rawa ta ba kyau ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za Ko nake kai mani ilhamar ka cikin yaban da na sa a gaba, kabin basira da hikima ya zama a yaban ban kunyata ba. Dan shaidan na iya jawowa fadar abin da ba haka nan yake ba. To ka sa komai na fada ulama ba za su yi na saba wa fada ta so ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za Yaran da ka kara mun bata yi cikin wannan waka wulfa, kun bayyana daraja ta su da zaman da suka yi da al-Mustafa, da ta yashi yakokin da suka yi wanda yawansu ya wuce wasafa, har bisharar da ya yi musu ma cikin wannan waka ba za da martaba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za ɗayan ku ba. sauraro wannan shi ne fasalin da ke bayani a cikin martaba sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Farko sayyidina Abubakari babban zaben annabi ne, kashi mahaifin ummul mu'minin kun gazance na haka ne. Ashe da kun nazari sadiku sirikin annabi ne, ugwar siriki na sane an soke shi na ba zai kitire masa ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za Ɗan gabiyo na sama ta jiri, sadiku ƙanigun annabi ne, sunan Abubakar Abdullahi ne, shi ko ɗan Abiku Hafata ne. Abiku Hafata dagon Usman dagon Amir dagon Amr ne. Amr dagon Ka'abin dagon Asadin dagon Tamimu ne, Tamimu ko dagon Murrata ne. Murata kakan annabi ne in ba ku san shi ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za ɗayan Abubakar ya yarda da annabi, annabi ma ya yarda da shi. Dan tsananin kaunar da yake masa, bacci ne ke raba su da shi. Har zuciyarsa tana soyuwa ma, dan tsananin rabuwarsa da shi. Wani ya kai kara ta sama, wai sadiku na so ya hanta bai taɓa san masa ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za ɗayan Shi mai karar yana zaton kanshin suyar hanta ne, mai san gaishe yana fita daga zuciyar sadiku bane. Shi kawai zargin da yake sadiku yanayi masa ruwa ne, dan wata sai da ya ga an cika a fadar annabi sai ya gaya wa mijinta ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za Masa da baya cewa Abubakari ga abin da ke zargin ka da shi, kawo ƙara aka yi ya Ababakari. Masa da baya cewa mu magari ga abin da ke zargin ka da shi, sai ya ce zuciya ta ke soyuwa ganin ka da ba ta kusa da shi. Ta kai ba ta barin barci a idan ya zauna tare da shi, sai mai karan lai ya tafi da kuma yin zargin ruwa aka yi masa ba. Ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda za ɗayan Abubakar tuni ya yi gaba, gaban da ba a iya cin masa ba, ya riga yi kowa imani. Bai
gafarce wa Muhammadu ba, ya zauna tare da shi wahala ba ta sa ya guje masa ba, bai guje masa ba, bai gyale yana da ransa cutar annabi ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi ɗaya. Waye zaman gogo da Muhammadu amsa ku ce Abubakari har tufarsa ya yaga ya tattoshe. Ramukan ci gidan gudun hadari, ramin da ya saura ya sanya gaba ya toshe shi don kare bashari, don tsare bashari. Ashe maciji ya rabi na ta ne ita tsara nai amma bai tashi annabi ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi ɗaya. Yadda abin ya kasance kwa sai ku biyo na al'ummar bashari, annabi kwantar da kansa yayi bisa kan kafa ta Abubakari. A lokacin kuma yi barci ba irin baccin mu ba mai hadari, sai dai gumin da yake ta zuba daga fuskar Abubakar ne tashi mujinta ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi Da ya tashi ya ce wa Abubakari, a wannan irin hali kake ne? Sadiku ya nuna masa ya ce, abin cikin ramin nan ne. Macijiya ta ce ka tsare ni ne, ni kwa na ji kanshin annabi ne. Mai sauraro kai nazari, zaka gane ka tsare shi don kare mujita ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi Batun ɗaya. daraja ta Abubakari ta zo a hadisan annabi ne, shi ne ya ce da annabi bayana da Abubakar ne. Ni zan fara fata daga gambari mai biye mana Sadiku ne, dan haka gogun mai duka ma banda annabawa Sadiku shi ne a gaba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi Wanda kun ga ya gyaba magari wannan magiyin annabi ne, kun ga iyayyar annabi ko ba tantamakin mai duka ne. Magin mai duka ko in gaje masa kafiri suna na saye, suna na sane shi ga wanda ilahu ya sa shi gaban ka kuma yi gudun ka baka iya jere masa ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi ɗaya sauraro. ba. Wannan shi ne fasalin da ke bayani a cikin martaba Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Haka shi ma Sayyidina Umar idan batun daraja ta sane, to ai shi ma surgi na sane, domin mahaifin Hafsatu ne, ita kwa matar annabi ce, kuma duk kun san haka ne. To dan haka shi ma in an taɓa shi ilahu ba zai kitare masa ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi ɗaya Shin wai Sayyidina Umar ko ce mazayi na sane sanda ya shiga musulunci, ba musulunci ya karfafa ne, dan da ba dama a fito ai musulunci a bayyane, sai da ya shigo ya ce mu bayyana, kafirai ba za su hana mu bauta wa rabbu ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi ɗaya Umar ya tambayi musu da ba, wai ba akan gaskiya muke ba. Annabi ya amsa masa, mu ne da gaskiya ba mu karkata ba. Umar ya ce to don haka kuma za mu goya wautar mai duka ba, wanda zai hana za mu bayyana, ya fito ya ce mana ba za mu bauta wa rabbu ba. Ya ulama sahabu Muhammad kunar ka, ni ban yarda zagi To dama Umar sadauki ne, Qurayshawa sun san haka ne, kai shiga
dasa musulunci ma Umar shugaban Quraishu ne kuma duk tsoronsa suke komai ya fada sace haka ne kai ko kara za ya ajiye ba za san wanda za ya ketara masa ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za kuma tuno da sanda aka yi hijira zuwa Madinatul Munawwara kun ga a sannan muminai duka sai sun buya suke kaura kuma gwazara ta komi ya ce wa kafirai yau zan hijira ya ce yau zan hijira wa zai tare ni ya ce ba za na bi annabi ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za wake san uwarsa ta haifi wani inji Umar to gane zan fita wa yake son matarsa ta zama goruwa ko mai kyanta wa yake san 'ya'yansa su yi maraici to gani na fita ina arnan suke ne wai kafirai yana suke ne yau zan hijira taran a gani in ba mutu ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za saboda tsoron da suke masa ma ba samu mai tanka masa ba Umaru da yadda su yi shiru sai ya mai da takobinsa ya yi gaba mai garbi da ƙarfin Allah mai garbi da ƙarfin Allah har na ba su ja maka ba don haka ni daga a jarumai ba ga sadaukin da za ya kai Umar ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za ni ba ya faɗa sai gaskiya duk bayanin da za ya yi ta kai in yayi magana ma sai ta yi daidai da wahayi sanan wajen rabe karya da gaskiya baya shayi kuma hukuncin da za ya yi Umar ba za ya yi son zuciyarsa ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za dan gaskiya ta sa annabi ta yayi Umar yana tare da ni yace yana tare da ni inda na so ya zama tare da ni ni ma ina tare da shi inda ya so ya ganshi tare da ni yace musu Umar Faruku ne tunda zai ga karya da gaskiya ya rarraba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda yace masa Allah ya sanya gaskiya a zuci da harshen Umaru ne yace yardar Umar karamci ne fushinsa ko hukuncin mai duka ne yace ku ji tsoron fushin Umar Allah yana fushi da fushi na sane wannan fada ce ta bashari ba mun fada ne dan san zuciyar mu ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za da Umar ya zama to na biyu daga duniya an wayi gari cikin amana da gaskiya da tsarkake Allah wajiri arziki gwada gode ina ga adalci kauye da gari daula ta musulunci ta kawo ba samu mai aiki an wace masa ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za matsayi na Umar bin Allah da ya zamo sahabin annabi ne matsayinsa ko ga annabi dan ya zan mai zargake mai duka ne ko al'umma ta Muhammadu gumma lifar annabi ne Umar wa za ya ja da kai wa za ya ja da kai ko shaidan in ka ba hanya ba za ya bi ta ba ya hulafa sahabu Muhammad kunar ka ni ban yarda za gidayen ku ba Mai sauraro nan ne karshen waƙar hulafa'u kashi na farko wadda aka yi ta da hannu
gaban wannan waka sai ka nemi album na biyu da wakar Khulafaur Rashidun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.